dan motar gawa ta wuce kai dariya to gobe kai da dauka ko a gane bane kar kai barin ciki da rashin lafiyar Idrisu manzo Allah ya rashin lafiya ya kuma rasu ko ba ka bane to wa dai saura mun zo zama ne wallahi ba da ya zo zama lokaci kawai ake jira walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha ko a lokacin sai zai tafi da lafiya ba lafiya kana kwance kana zaune kana tafe kana tsaye inda kwanaki so kare tafiya tsara karkai fa murna da rashin lafiyar Idrisu ba a jinsa mazala da ba a ji shi ba ya rasu da'awar ta mutu tana ci gaba yau ko da Idris ko babu Idris da'awa ta gaskiya za ta ci gaba kuma masu karban gaskiya da su karba kuma mun yi alkawari mu da mu gaya mu kowa gaskiya kowaye kuwa tsakaninmu da mutum gaskiya kuma duk abin da zai fito a bakina wala iya imani na ni gaskiya ne